ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأدني بفضلك عن منفعك. الله لقد ترى من تروا بنجد الله شكرا من الشعين لا في أنقار لا في أنقار إذا مجاهد الله ما تنسى وأن يجدك أصلي ويكاوم مكان تفران تسكمو دفران ويسكو ومن تباتر دا سلكينا وأن نبقى تماما بمتاكنا كفا بيا سلابري وأن ذاتي دفاتك بنجد الله يساء لا في أقام لا في أقام Sallona farin cikin mu na game da tafiyar wannan taro mai albarka na tallafa ma dalibai da littattafai domin su yi karatu. Wannan abin da ƙungiya ta yi abu ne mai kyau na ƙoƙarin tallafa ma wani. Duk wanda ya gani zai tallafa ma wani, Allah kuma zai tallafa ma wasu kanshi. Wannan wani abin alfahari ne da takama ga wannan makaranta ɗin da ta zantana cikin waɗanda aka zaɓa saboda a basu wannan tallafi. Wato ina matuƙar godiya da ni da mallamaina bisa ga zaɓin wannan makaranta da aka yi, kuma muna fatar ba son kai ba ne na gaba ma in za a yi a sake zaɓen ita wannan makaranta ɗin ba don ta fi kowa ba. Don yan da aka yana na gode, Allah saka da alheri. Shugaban hukumar ba da ilimi bai daya na jihar Sokoto ya kamata a ce ya halarci wannan taro da wasu ayyuka da ke gabansa Allah bai kaddara ya halarta ba. So a madadinsa muke mika godiya ta musamman ga wannan ƙungiya domin irin yadda ta yi hubbasa ganin cewa ita ma ta sa ruwanta ganin cewa ilimin yaranmu na jihar Sokoto ya ci gaba. Duk wanda kowa ya ji daɗi nan, ƴan wannan kungiyar suna za su fi kowa jin daɗi ganin cewa sun aikata aikin alheri. Ina roƙon Allah su yi wannan kungiya jagora bisa ga wannan abin da kuke yi kuma ya bata ƙwarin gwiwa. Ina son kuma in sanar da cewa ya kamata manyan kungiyoyin da muke da su a jihar Sokoto su lura da irin wannan takalifi da ƙawaye suke cikin ƙananan makarantunanmu domin shigowa su ma su ba da su da wannan ƙungiya ta buɗe ƙofa. To gaskiya wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari sosai ganin cewa ta mai da hankali karo na farko, ko kuma in ce abu na farko da suka fara yi shi ne ɓangaren tallafi dangane da ilimi. Kamar yadda gwamnatin jihar Sokoto ita ma ta mai da hankali ga kawo abin nan na ci gaba, ko kuma a ce dokar wannan na ilimi kenan.